to waiwa kake jira ya zo ya maka? Kana jiran waye? Wani daga wani wuri kake jiran tasowarsa ya zo ya yi maka abin da kai ne ya kamata ka yi? Ina magana da 'yan uwa ne, musamman almajiran Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaki. Kowa ya sani akwai shafin Said Zakzaki Office, amma ku kalli followers ɗin da ke cikin wannan account ɗin. Da gaske mu mabiyan Sheikh Zakzaki mu kenan waɗanda muke amfani da social media? Idan kai yanzu baka ba da gudunmawanka, ma'ana baka tama wajen isar da sakon jagora ba, wa kake so ya zo ya maka? Amawa ne kuke so idan sun gani su yi following kuma su ringa sharing da liking? Ko dama aikinmu ne mu? Me yasa muke da son kanmu da yawa ne? Me yasa muke da son kanmu? Sai Zakzaki fa office aka ce. Mun sani lokaci ya canza. Malam ba fitowa yake public ya yi magana a waje a zahiri ba. Ɗaukan bidiyoyin ake ko voice ɗin a ɗaura a saki mana. Bayanai, wasu saƙonƙuna daga jagora ta wannan hanyar ake samunsu. Kuma wai kai kana mabiyin jagora amma baka ma yi following ɗin wannan page ba. To wajen wa kake karɓan saƙo kenan? Kai waye yake sa ka yi, waye yake hana ka kenan? Wa ke cewa ka yi, wa ke cewa bari ka bari kenan? Sannan a wajen wa kake sani inda aka dosa? Wajen wa kake sani ina za a koma? Kana amfani da social media amma ba kai following din wannan pejin ba don ka ringa ganin sakunan jagora da abin da ke zuwa ya kawo. Fi sabilillahi ne makan mu fada. Wannan dai bai kamata ba. Mu ne ya kamata mu jajirce mu ba da gudunmawa, wanda yanzu kowa ya sani fa. Tun ba wannan shekaran ba, tun kafin waƙi'an Buhari. Miliyan nawa ake irgawa waɗanda su ne waɗanda suke mabiyan malam, amma jibi miliyan 1 ma a fejinsu ya gagara. To ya kamata mu shiga taitayin mu ne zami, ba wasu za mu jira su zo su yi mana ba. Idan kuma za mu tsaya wasa ne har Allah ya canza mu da wasu mu, to la ba'as. Amma dai mu sani mu ne ya kamata mu yi, ba wasu ne ya kamata mu jira su zo su yi mana ba. Duk wanda zai yi ya yi. Addinin nan ba da wasa ake ba. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Hayya rijal hayya